Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mahmud Sha'ban ya bada wannan kisa. Yake cewa wata baiwar Allah ce bayan rasuwar mijinta da wasu kwanaki sai ta zo tana gyara takaddunsa tana gyaggyarawa. A ciki sai ta tsinci wata takaddar yarjejeniya da take nuna cewa mijinta ya ranta wa abokinsa dinari ko kuma dirhami 1000 akan cewa zai biya shi daga baya. Sai ta ɗauki wannan takarda ta yi wajen alƙali. Ta ce, alƙali, mijina da ya rasu yana bin abokinsa dirhami 1000 ga kuma takaddar. Alƙali ya sa aka kira shi aka ce, to ga takarda ta nuna cewa marigayi abokinka mijin wannan mata yana bin ka dirhami 1000, saboda haka ka tuna cewa kai ma fa rasuwa za ka yi, wannan haƙƙin ya zama haƙƙin magada, ka je ka kawo mata haƙƙinta. Wannan mutumin sai ya kalli matan nan, ya kalle ta zuwa ɗan wani lokaci, sai ya ce to a bashi lokaci zuwa gobe zai je ya kawo wannan kuɗi. Washe gari da ya zo sai ya ɗauko dirhami 1000 ɗin nan sai ya danka alƙali sai ya mika mata, sai ta tafi gida. Tana tafiya zuwa ɗan wani lokaci tana cikin kimtsa waɗannan takaddun sai ta ƙara ganin wata takarda ta yarjejeniya da take nuna cewa wannan abokin fa ya biya wannan kuɗin, ga sa hannun mijinta da ya rasu, ga sa hannun abokin cewa kuɗin an biya. Wannan mata sai ta ƙara ɗaukan wannan kuɗi sai ta dawo wajen alƙali ta ce, alƙali kai haƙuri, ina ci gaba da gyara takaddun mijina, na ga wannan takarda ta yarjejeniya da take nuna cewa wannan abokin nashi ya biya wannan kuɗin. Sai alƙali ya sa aka ƙara kiran mutumin yana zuwa sai aka ga ya shigo cikin kotu da farin ciki, yana jin daɗi, yana murna. Aka ce yaya? Ya ce wallahi alƙali, wannan kuɗi da na ɗauka na bayar, na farko ni na riga na san na biya mijinta wannan kuɗin, amma da na kalle ta, na kalli yanayinta, na ga lalle tana cikin bukata, sai wannan kuɗin dama na ware shi ne, ‘yata ba ta da lafiya, tana asibiti akan za a yi mata aiki, amma sai na kalli bukatarta, kasancewarta yanzu ba ta da miji ga ‘ya'ya, sai na ga bukatarsu ta fi ta ‘yata, sai na ɗauki wannan kuɗin sai na bata. Sai na yi addu'a na ce, ya Allah, wannan kuɗin na ba da shi sadaka ne ga waɗannan marayun. Ya Allah, saboda wannan aikin alkhairin da na yi, Allah ka bai wa ‘yata lafiya. Ya ce da na koma gida bayan na bata wannan kuɗin, washe gari na je na same ta a asibiti, sai na tadda likitoci sun kai 5 a kanta. Kowane likita yana mamaki. Na tambaya me ya faru, aka ce ai abin da za a yi wa ‘yarka aiki ɗin yanzu an gwada kafin a shiga aiki an tarar babu, saboda haka yanzu ‘yarka ta samu lafiya. Ya ce saboda wannan abin nake farin ciki, amma ni na san dama kuɗin na biya, saboda haka tun farkon kuɗin da na bata ne da niyyar sadaka. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya fifita marayu akan ‘yarsa mara lafiya, domin da ya kaita gare jikan waɗannan marayun ya taimake su. Akan wannan Allah maɗaukakin sarki ya baiwa ‘yarsa lafiya. Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin littafinsa Al-Wabilu Sayyib min al-Kalimi Tayyib, yake cewa as-sadaqa taqi masari as-su wa tadfa'u al-bala wa tasuddu 70 baban min ash-sharr. Ibn al-Qayyim yake cewa sadaka tana hana mutuwar wulakanci, kuma tana kare bala'i, hakanan tana rufe kofofi 70 na sharri. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka azurta mu da dukiyar da za mu yi sadaka mu taimaka wa mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.